Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu ya jama'atul muslim. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. Wato jama'a, zan ɗan yi wani ɗan tsokaci ne akan gaskiya abin da na gani wallahi bai kamata ba gaskiya. Wato ina so in yi magana ne akan wani bidiyo da na gani na Maryam Hiyana a cikin TikTok, wanda gaskiya fi sabilillahi bidiyon na mutane da yawa wallahi ba su ji daɗin ganin shi ba. Gaskiya Maryam Hiyana ba komi ba ne, shawara ce zan baki, kuma ya kamata a ce idan kika ji wannan bidiyon dan Allah dan annabi ki yi haƙuri ki ɗau wannan shawarar da zan gaya miki, kuma za ta miki amfani a matsayinki na babba mai hankali wanda lokacinki ya riga ya wuce na yin wasan Hausa. Kin yi aure, ban sani ba yanzu ko kina da auren ko baki da shi, Allahu alam. Tun da dai na zo yanzu na ganki a TikTok kina yin wa'ansu abubuwa, gaskiya fi sabilillahi ban ji daɗi ba. Gaskiya Maryam Hiyana bai kamata a ce a matsayinki na mai hankali da tunani ki fito cikin TikTok kina yin irin wa'annan abubuwan da matan nan suke yi ba. Gaskiya fi sabilillahi bai dace ba. Ya kamata ki ja girmanki, ki ja mutuncinki, ki san cewa ke uwa ce, ki san cewa wannan rayuwar da muke ciki guda nawa ta rage. Rayuwar nan da ke gani ba komi bane a cikinta. Dan Allah dan annabi Maryam Hiyana ki haƙuri da TikTok, dan Allah dan annabi. Ba mutuncinki bane, ba girmanki bane. Dan Allah dan annabi ki haƙuri. Ni dai ina shawarar da zan baki kenan kawai. Saboda me, a matsayin mu na masu kaunar ki tun da, ya kamata idan muka ga kin yi wani abu ba daidai ba, wallahi Allah dole mu gaya miki gaskiya. Saboda haka ina miki fatan alkhairi, ina yi wa kowa fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.